to munan in muka zo dan Najeriya zai alfahari shi dan Najeriya ne, me zai shirin kaho da shi? sai dai ya kai ka Badagry ya nuna maka inda ake ɗiban bayi da yadda ake ɗaure su aka yi Amerika, da lokacin da aka yi biki sarauniya ta zo aka sauke tuta na Ingila aka ɗaga Najeriya aka tafa. to shi ne abin alfaharinka, sai kai tsohon bawan Ingilishi. to tambaya za ka abin alfahari ne wannan? shi yasa Najeriya ba ta da asasin da za a yi alfahari da shi, domin duk wata al'umma da ka ganta za ka ga tana da abin da take tinkawo da shi, take alfahari da shi. amma Najeriya ba da za a dan Najeriya ya alfahari. in ku hayi alfahari sai ce sai ni wanda ban kaina bai waye ba, ina nan maye dan bori matsafi, baturen Ingila ya zo ya kawo man ilimi alhali ne jahili ne, ya bani riga alhali ne tsirara nake tafiya, ya koya mani ilimi alhali ban san kame ba, ya wayar da ni alhali ina da duhun kai, ya bautar da ni alhali dama ina kara zube nake bautar da kuma ya yanta ni. wannan abin alfahari ne. kuma yanzu ma kun san me harshen mu, harshen Najeriya, kun san menene ainihin harshen ƙasa? kun san menene harshen ƙasar nan? wai Ingilishi ne. shine official language, wai mu Ingilishi. alhali shi Ingilishi a Ingila harshen ubansa ne, kai ma na ubanka ne kai ma. mana shi zai alfahari ne, kayan su ne, nasu ne, kai naku ne. wai suna ka harshe sunan shi ba na kyula, ko me ba na kyula yake nufi ban sani ba. Ingilishi wai shine harshen mu, wai shine harshen ƙasa. to ina haka nan muka zama nation, wai kuma haka za mu zama ba, haka wasu ke gani. abadan mu bayi ne, matukar Najeriya ta wanzu za ta wanzu ne domin kyautata ma waɗanda suka kirkire ta, domin ba su kafa ƙasar nan domin mu. to tambaya me kake nufi zama ne a to ni magana ga me kake nufi za mu wargaza Najeriya ne? wargazawan za a yi. lalle ba mu bukatun Najeriya sam, wani abu muke bukata wanda za mu yi alfahari da shi. to tambaya muna da abin da za mu yi alfahari da shi? kakanninmu sun yi wani abin alfahari? yawa mu kafa akan wannan asasin. dan me za mu haɗu akan abin da mu ba albabin alfahari bane a wurin mu, abin takaici ne. dole ne ai Najeriya mato. ba dole ne a Najeriya ba. ko kuna tsammanin an je lahira za a baka ladan yin Najeriya ne? ba dole ne mu Najeriya ba. abin da ya zama na lazim shine mai addini. to akan asasin shi ne kuma za a iya kafa al'umma. al'umma tsoro akan itikadin mu. yanzu mu ba ba mu abin alfahari ba, an ba mu abin da yake kawai abin takaici ne. shi yasa kuma matukar ƙasar nan ta wanzu, lalle ba ta wanzu domin amfanin mu ba, kuma za ta taba amfanin mu har abada, har sai mu in kafa namu. to tambaya kafin bature ya zo kakanninmu ba su kafa ƙasa ba ne? yawa sun kafa. ko kuma ta da jihadin shi Usman dan Fodiyo ne, shekara 100 kafin zuwan bature an kafa daula a asasin imani. shi kuma bature da ya zo ba babaro da ya mana ba, ɓalo-ɓalo ya yi wannan abin, ɓalo-ɓalo ya yi wannan, ya tabbatar da cewa ala dole sai ya ci Sokoto da yaki. ya macin ya je Sokoto
ya rutsa da Sokoto ya shiga ta kofa guda, ashe ya yi mu mutane abin da ake ce ma kofar rago. Can duk kofofin fita garin ya ji an yi sa sojoji sun kwantan ɓauna da wuta ya yi wuta ta kofar da suka shiga kofar taramniya. Duk wanda ya yi gudu sai a harbe shi, don sojoji sun yi kwantan ɓauna a duk sauran kofofin garin. Duk wanda ya fita sun harbe, wayan ba wanda ya saura, wanda shi sarkin musulmi a tayar da ya fita kafin su je garin, kuma suka bi shi suna neman sai sun yaƙe shi, suka cin masa a barami, kuma suka yi kisan gilla, sai da suka loda gawawwaki, sai da suka yi dala, ko in ce daloli na gawawwaki. Sannan bayan sun tabbatar da cewa sun rusa wannan, sun kashi, sun kisa, sannan shi Lugadi ba tare da ya ɓoye ba ya yi jawabi a Sokoto ran da ya shiga Sokoto ranar 15 ga watan Maris 1903. ya ce da can Fulani, kamar da shi wannan ina ga muku abin da Lugadi ya faɗa ke, ya ce da can Fulani sun ci ƙasar nan da yaƙi, saboda haka su suke da ikon su mallake ta, amma mu yanzu turawan Ingilishi mu kuma mun ci ku da yaƙi, saboda haka mu ke da haƙƙin mallakar ku. Mun san kuna da dokoki irin na addinin ku, mu ma mana da dokoki irin na addinin. Akwai bukatan ku fahimci irin namu addinin da dokokin, don shine yanzu zai mallake mu. Kuma har ma ya dokokin Ingila da Larabci. Akwai littafin da an rubuta da irin rubutunmu da Arabiya, aka ana ga musu mulkin, yadda tsarin mulkin sarkin Ingila yake, don su fahimci yanzu sun koma ƙarƙashin Ingilishi. Kuma har wala yau bayan Lugadi ya yi wannan bai tsaya nan ba, aka yi wani biki a ranar 4 ga watan April na 1903, aka yi biki a Lokoja. Duk ya tara sarakunan da ya ciccire su daga sarauta da malaman da ya kamo, ya zo da su aka tara su a Lokoja a wani wuri, aka yi masu bayani, aka ce masu dacin kun ga tutanku, aka ɗauko tutan ɗan fodiyo, aka ce kun ga tutan da tutan ɗan fodiyo yana da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ciki, aka ce da ƙarƙashin wannan tutan kuke, amma yanzu bari ku ga matokoman tutan. Aka kawo ta aka cinna, sannan aka ɗauko tuta mai cross na Ingila aka ɗaga, aka ce yanzu kuna ƙarƙashin wannan tutan. Duk sarakunan suna ji. Aka ce kuma aka ɗauko alƙur'ani, aka ce da can wannan shine dokanku, amma yanzu bari kuma kawo makoransu. Aka ɗauko wani tsinannen bature ya fara azzakaransa ya tsulala ma ƙur'ani fitsari. Wannan ya auku ne, ba ma kana hadisan yuftara, ya auku ne. Karanta tarihi ka gani, ya tsulla ma alƙur'ani fitsari. Ya ci suka ce to daga yau dokan alƙur'ani ya kawo ƙarshe. To kun ga ya ɓoye? Ina tambaya ya ɓoye? A sadari yana muku cewa yanzu kun tashi a da, yanzu kuna ƙarƙashinsa ne. Wannan al'amari ya cancanci a ce kuka muke yi. Amma sai muka waye gari, wai mutane alfahari da bature, wai ya kawo adalci. Alhali Allah ta'ala na cewa inna shirka la zulmun azim, wai ya kawo adalci ne, wai ya kawo ilimi. Har ma aka yi wani sarkin musulmi ya zaɓi ranar da aka ci Sokoto da yaƙi a ranar da za a yi bikin naɗa shi sarki. Ya zaɓi 15 ga watan Maris. Ya ce, ya kuma faɗa a jawabinsa, na zaɓi ranar 15 ga wata domin ya dace da ranar da bature ya ci Sokoto. Kaga abin alfahari ne
cin Sokoto da yaki. Kuma aka fira da shi ma BBC yake cewa ai zaben sarkin musulmi ma sai in adama ai sai sarauniya ta yarda. Kai ka ce abin kirki ne, hal a fari suke sun zama abokanan, sun zama karkashin sarauniya. Kuma karkace man ba addini bane, karkace man ba addini bane, sai dai in kai kidahumi ne ko banka mai bankaura mai huji in kana nan da shi ɗauko shi ka duba kan sarki da ɗammara, duba kan sarkin zaka ga cross, duba ɗammaran yahudu ne. Karkace man ba addini bane, addinin sai kawo. In kuma ka ce man ba addini bane to komi ne shi amma ba musulunci bane ko. Don rashin ruwa da addini shi ma addini, amma ƙarya ne ma a ce ba ana rashin ruwa da addini, ƙarya ne. Ba wani abu rashin ruwa da addini, da ruwansu da addini. To ballantana kuma yanzu da ɓalo-ɓalo ma aka zo maka da shi a fili, yanzu aka nuna cewa a ƙasar nan musulunci shine babban abokin gaba ƙasa, an ayyana. Yanzu ɓalo-ɓalo da musulunci ake fara. Me kuma kake jira? Su sun ayyana maka a sarari yanzu da su musulunci da abokin gaba. Na'am, sun iya yakan musulunci din, suna yakan shi ne da sunan ta'addanci, amma su suke ta'adda. Su za su yi ta'adda su bana ma musulmi su dira masa, amma musulmi kawai ke yin ta'adda. Alai daga su ne manya-manyan 'yan ta'adda. Ba su kafa ƙasar nan ba sai da suka yi daloli da gawawakin kakanninmu. Aka ce lokacin da suke ba da labarin yakin Barmi, suka ce su abin da ya ba su mamaki, akwai wasu mutane, akwai wasu jama'u da suka ɗaura ƙafafuwansu cewa ba gudu ba ja ba, sai dai ko su mutu, amma ba su sallama bature ba. Sai suka haɗu suka ɗaura ƙafafuwansu da igiyoyi, haka nan suka riƙa yaƙi har suka mutu gaba daya. Sai aka ga gawokinsu da igiyoyi a kafafuwansu. Sannan kuma sai aka ce sai shi ke ce, sai shi wani baturen da ke ba Lugard rahoto sai ya ce abin da ya ba mamaki, akwai wani mutum ya hau kan ganuwa, shi bai gudu ba, ya tsaya har aka harbe shi yana kan ganuwa, bai ja baya ba. Sai ce ya baka mamaki, ya ce mutum 40 suka yi haka nan a Sokoto, wanda suka tsaya kan ganuwa sai dai su mutu. Yanzu ku tsawon da suka ba da ransu din nan sai dai su mutu da sallama baturin suka gama nan, ba tsine mana albarka za su yi. Sun ba da jinenin su mu mana alfahari da bature da ya kashe su.